Ƙwarya za ta gada ƙwarya, a kushe kana a baya. Amadu Ali za ya maimaita in ina wuya so. Kun ga kuban kiɗa na gaishe da gwanina. Gaskiya, Amadu Tozali abin so da rana. ɗan ƙwarai. Mai maka sharri kai ka tashin shi a kwana. Gaskiya, Yanda ka tsalle kunga ƙarfin kashe arna. ɗan ƙwarai. Namiji dai ka san mako in ga gona. Gaskiya, Mai maka zamba bai hana ma kai suna. ɗan ƙwarai. Dan Ali bai gudun waya ba shi da sauna. Gaskiya, Mai haɗa ma kusan da bai cinye rabona. ɗan ƙwarai. Na riƙe tarbiyar uwa ga ta ubana. Gaskiya, Sau biyu ɗan Aliyu burin da na kwana. ɗan ƙwarai. Kan ka aradu na birana da gumina. Gaskiya, Sai makiyanka sun riƙa sun gaza tauna. ɗan ƙwarai. Ka taya ni jisuwa baya zama raba mu ci. Can dalin ka ɗan buda a ku in ce magayyaci. Allah ya fi ɗan mutum. Wai wasu ke zagon ƙasan Ahmadu dan suka da shi. Amadu ɗan Aliyu dai. Tunda ilahu ya yi shi ke da rabo suke fushi. Allah ya fi ɗan mutum. Sun sa mana 'yan ta'adda ƙauye da gari suna fashi. Amadu ɗan Aliyu dai. To ku sani uban kare ya yi kaɗan ya ja da shi. Allah ya fi ɗan mutum. An so dariya ta keta kuma babu da shi. Amadu ɗan Aliyu dai. Inda wuta suke ta kunni kuma babu garwashi. Allah ya fi ɗan mutum. Sau biyu ɗan Aliyu dai tantakwashi saman kashi. Amadu ɗan Aliyu dai. Mun yi ka babu madadi tashi ka ƙara karsashi. Allah ya fi ɗan mutum. Masu zagon ƙasa ga mulkin ka su daina armashi. Amadu ɗan Aliyu dai. Sai ta haƙar su ba ta ci daɗi maganin fushi. Ahmadu Ali girgije zubi da ruwa mu sha mu ci. Allah ya fi ɗan mutum. Alfaharin mu kai muke so mun bar makunyaci. Amadu ɗan Aliyu dai. Ban ga abin da zai hana in bi ba inda hayyaci. Amadu ɗan Aliyu dai. Ahmadu zambitin da ƙarfi na ban mace ba. Masu da lafiya ka gayu ko ɗebe ƙwamba. Sokoto Ahmadin Alin nan mun mai maraba. Mun yaba tarbiyarsa ko dan ya zaɓi rabba. Tantabara halin kiyasa kin samu karɓa. Ka riƙe tarbiyar gida kai dai baka gaba. Dole. Dan duku suru bai da aiki sai kulla zamba. Yayi. Haushi zai kashe ku mai turmi ke da gumba. Dole. Tunda da kan riƙa muna ma kallo na babba. Yayi. Amma kai biris da kowa kai ɗan udo ba. Dole. Ahmadu dai gwamnan Sokoto. Yayi. Kai mana ko a gobe kai ɗai muka ambato. Dole. Da ku ɗai jirgin ya fito. Dole. Alfaharin talaka dan kai muka tarkato. Yayi. Mun yi mu baya aga jagoran Sokoto. Dole. Dan Ali ka zamo madubin mai gaskiya. Yayi. Dan haka mun riƙe ka kwalli tilo ɗaya. Dole. Babba uban maza cikin fatin tsintsiya. Yayi. Ɗaura a yanka babu mai mahaura giya. Dole. Tun tabara akwai jini kin wuce kurciya. Yayi. Albishirin ku 'yan ƙasa ta baki ɗaya. Dole. Ahmadu Ali ka zamanto zane. Gaskiya. Ni na ilahu mai fushi samna ne. Ɗan ƙwarai. Ka zama tushiyar riko ga mutane. Gaskiya. Don haka ba mu tantama mu ɗin ne. Ɗan ƙwarai. Yamma gabas arewa mu shaida ne. Gaskiya. Zamba da kaga an yi 'yan sharri ne. Ɗan ƙwarai. Ka riƙe gaskiyar kasu ɗin ne. Gaskiya. Dole kwatar kwashi uban tsakuwa ne. Ɗan ƙwarai. Masu dashin bala'uka 'yan sa ne. Gaskiya. Ku yi ta abin ku rabbu dai shaida ne. Ɗan ƙwarai. Ahmadu dai nufinsa alkhairi ne. Gaskiya. Yan daga zaune ke yi mai bimbi ne. Ɗan ƙwarai. Mu dafa in mu rabbuto kai wanne. Mu fa duk mun lura. Kyan gida dai shara. Mun ji mun saurara. Masu taddo kura. Kin aban zazaura. Kin cikin zamfara. Babu mu ba yara. Ku dibi shanu saura. Hawan ruwa dai gora. Gaba dai mu je zuwa ɗan Ali malamin makoyi. Bujimin da ya yi ƙwarewar tafiya irin ta yayi. Kujiya da kunnuwa Sokoto ba mu ƙara shayi. Tuni mun aminta kai ɗai ke son mu bar bulayi. Mu bina mu mun riƙe gan mun bar biyar mashayi. Uba idan gani baba aluma ga takarda sannan ka sanni dai. Uba idan
kyan gani na kwarjini wa idan gani baba alu maga takarda sannan ka sanni dai baba da shan da kai fa ya girma sai alu baba na dauri ne uban fama sai alu ba wani dan ta'adda mai cimma sai alu fatan shugaban ƙasa nema sai alu baba fito kawai mu je nema sai alu tunda ilahu ya yi ma dama sai alu mu farabinmu ne cikin koma sai alu baba alu riƙa hannun dama sai alu kai na guru zaka ga mun carma sai alu mu duka ɗan guru zamun ramma sai alu sai zare ido yake kamar kurma sai alu to kai haƙuri ka je noma sai alu duk Najeriya suna cewa sai alu Sokoto sai alu yan Kebbi sai alu Akwara sai alu da Dabo sai alu Kaduna sai alu Zaria sai alu Ayola sai alu da saura duka sai alu ba ni kiɗa na gaida zaki na zuma uban rake dipiti sai gwamna Idrisu da shi ka ɗara mummuke dipiti gwamna dipiti na gwamna ɗan cadi ina kake dipiti gwamna da ganin ka yan mujanja duka sun sake dipiti gwamna kuma na ji har magautan ka faɗa suke dipiti gwamna baka ki fitar ka ne duk suka mutsuke dipiti gwamna makogoro ashe ka ɗara fiffike dipiti gwamna gaba je abin ka bar dai dafa kake dipiti gwamna Idris da kai da dai Ahmadu kun dake dipiti ku gwamna rike mu sakkwatawa fahari muke dipiti sai gwamna Ahmad da ɗan Chadi sai Ahmad da ɗan Cali kurkusa maganin zuwa sai Ahmad da ɗan Cali hukuman ka suwa sai Ahmad da ɗan Cali mun zama tubalin yawa sai Ahmad da ɗan Cali komai na ta sha'awa sai Ahmad da ɗan Cali mu mun kama innuwa sai Ahmad da ɗan Cali shanu sai aje dawa sai Ahmad da ɗan Cali sai mun kau da guguwa sai Ahmad da ɗan Cali kifi za mu mai kawa sai Ahmad da ɗan Cali rana dai tana zuwa sai Ahmad da ɗan Cali Allah kai ka basuwa sai Ahmad da ɗan Cali Ahmadu dai mu je zuwa sai Ahmad da ɗan Cali torawa da jisuwa sai Ahmad da ɗan Cali cinjin dai uban yawa sai Ahmad da ɗan Cali mai timbi ali Gyaɗe sirri muhalli gyaɗe mun kwanci kulli gyaɗe ku yan jidali gyaɗe sanadi dalili gyaɗe ku yi min su'ali gyaɗe in ba ku kauli gyaɗe sabo a kwali gyaɗe kun ci mu zali gyaɗe yau ga mu koli gyaɗe mun fi ku hali gyaɗe ba ko misali gyaɗe muna mu'ali gyaɗe auren mu kulli gyaɗe yau mu da wali gyaɗe mai timbi babba gyaɗe mun gaida baba gyaɗe iko na rabba gyaɗe yakin takubba gyaɗe baiwa da karba gyaɗe ka samu tarba gyaɗe mu ma maraba gyaɗe ko babu kwabba gyaɗe kai mun ka zaɓa gani gaban ka gwamna jajirtaccen ruwaya Ahmadu Ali gwamna mai kyan hali da kunya Ahmadu ni a bani mota ko babu taya tunda ilahu ya nufa kakar yan hamayya sau biyu dan Aliyu Allah gatan maraya inda rabo ka bamu Allah mu bamu laya Baba Alu ya mulki nation komai ya sauya mai ta dakan mu har da shi ka komai a kuriya tallaka ma ya gane yanci na ya ribanya Baba Alu ana mu burin ayi kwai da doya Rabbu a ƙara bani harshe don buɗe murya in ta faɗa da tallatar mai halin wilaya in daɗa bayyana su bambanci da ho da suya tunda waɗansu ke ta sharri don ɗai hamayya kuma talakan ya kasa bambanci zaman ƙiyayya ya za a yi na ruga shuka ta har ta girma in yi rashin dubun basira in sanya garma in ta mace ina na kwanke nan sai na dama sai ku fahimci wanga zance na wuya ya kaya